tare a wannan lokaci. Da farko sunana Sarfil Umar Zarewa, wanda aka fi sani da sufin zamani mai waƙar 'yar lokuta. Wasu sun fi sani na da sufin zamani ɗin. Duk da dai da aka yanka min rago da shi shine Sarhafil Umar. Kamar yadda nake cewa suna ne na Larabawa na sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum nake surutu akan cewar cin tuwo miyar kuka da kubewa da zogale shi ya bata din ba iya faɗin sunan daidai, kamar yadda zaka Ishaq, Yaqub da sauransu, duk wani abu da yake da larabci za ga Bahaushe yana daidaita shi daidai da sunan shi. Inda kila a Saudiya nake sai ka ji ana kira na Sarhafil bin Sudais bin Siddiq al-Manshawi bin Jabir bin Abdul Basit Abdul Samad. To amma da yake anan ne kowa Sarfili yake ce min kai, amma ba za a iya faɗa sunanka ba a ce a Sheikh Muhammadu Abul Wafa Kakizu Sheikh wa kaza wa kaza wa kaza. To duk wannan za a iya, tun da kaga inda za a bibiya kaga daga yanzu zan iya gayo ma kakannina na 20, saboda mu mutane ne mabibiya tarihi haka. To amma saboda yanayin yarwar lokaci shi yasa ba zan iya tsayawa a ce a faɗi hakan ba. Kwanaki wasu na tambaya ta wai idan aka haife ni, nace an haife ni a US, na yi elementary a US, na yi secondary a US, na yi FCE a US, sannan kuma daga bayan mun dawo a wannan UK. Dalilin da yasa muka koma UK kenan. To an ce US me ake nufi kenan? US tana nufin unguwar sarki. Okay. Yawa. USA kenan ko US? US. Unguwar sarki Kaduna. Yawa, unguwar sarki. Sannan muka tashi kuma muka dawo UK. To ita kuma UK wasu ma suna tambayi wace UK, ita kuma UK tana nufin unguwar Kanawa. Unguwar Kanawa. Yawa, to kaji to anan ne. To amma ka yi wani abu da ya taho ga bangaren mata har da rabe-raben su. Me ya jawo wannan rabe-raben na mata tukun? To ka san kuma ya kake kallon rabe-raben mata? To Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu kashi-kashi, maza da mata shine gida biyu, amma a yaruka suna da yawa. Amma a nau'i na halitta sai aka yi wata siririya, wani dogo, wani fari, wani baki, wani gajere, wani madaidaici. Kai wacce ka so? To abin kalla dai gaskiya ba ni ba ma, a ra'ayoyi na al'umma mutane da yawa sun fi son mace yar dirarriya cikakkiya. Yawwa. To shi yasa kai wa mace yar lukuta waka? To wannan dai ana ta so a ji dalilin da yasa na yar lukuta, amma dai gaskiya jama'a sai kun girma za a bada wannan tarihi. A wani girma kuma ga gemu? Ai ba ni na ce ba, jama'a na ce sai sun girma. To amma me ya jawo kai wa yar lukuta waka har ake maka raddi? To wannan kasan shi mawaki kullum akwai abin da yake kallawa, yau kaza waka, gobe wa kaza waka. So an ka duba ana yawan yaban mawakan gargajiya cewa suna da fasaha, suna da waye, suna da waye, amma mu na yanzu ba mu da basira ba waye. Amma misali Babangida Kakadawa yawa hawainiya waka, yawa kwado waka, akwai Shata yawa giwa waka. To mu yanzu da zaka wake Sauro sai a ce ka ji wani banzan mawaki, biyarsa bai zai wake sai Sauro. Duk muguntar da yake mutane. Yau amma mu abin da za a kalla ba mu da basira saboda mun wake Sauro, amma mawakan gargajiya ga sun wasu abubuwa daban waka. To shine, amma shi mawaki yana iya yi wa komai abin da yake so aka, kamar tela in ya kai tela, duk irin ɗinkin da ka kawo zai maka, na maza ko na mata ko kuma wani iri ne. Tunda zai iya yi wa tururuwa riga. Yawwa, zai iya wa tuzuru, zai iya wa gauro. Tururuwa? Okay, ka san akwai wani ƙwararren tela a nan Fage, shi in ka so ma har irin ya take da suna malfa yake wa Sauro. To kaga duk wannan ya danganta da kwarewa ta aiki. To amma mu dawo kan wancan batun na 'yan lukuta. Wai menene ya sa kai mawa 'yan lukuta waka? Wata wahalshe ka ne a ba? Mu haɗa, ai inda 'yan lukuta wahalshe ne ce to ba wannan kalaman da ne za a ji a cikin waka 'yan lukuta ba. Tunda kuma na yi waka 'yan lukuta ta ɗaya, na yi ta biyu, kuma akwai ta uku na nan a rubuce, akwai ta hudu na nan a rubuce, ban yi su ba. Kaga inda wahalar da ni suka ba za a ji na ce suna da kirki, suna da haƙuri, suna da waye ba. Amma ni a siga shine, kamar yadda na faɗa ma, Allah ya rarraba mu, aka yi halittun kala-kala. To haka zuciyoyin namu ma sai aka raba. Wani fara yake so, zaka doni ya ce fara ko mai ya ce. Wani in dai mace ce kowace iri ce yana so. Wani kuma zai ce doguwa, wani zai ce gajeriya, wani zai ce siririya, wani zai ce kaza. To amma wani shi kuma ina na bangaren lokutan nan. Kuma gaskiya ni abin da na fuskanta din, ko a motoci masu cika idan nan sun fi jan hankali. Ko? Sama da 'yan. To ko kai ma ka nemo shirgegiya ne? To wannan kuma wani sirri ne, wannan kana wani bangare, wannan wani sirri ne kuma a bangare na. Tunda ai na yi waka bakan mace,
mutane shi ma suka ci tambaya mata ta baka ce mata ta fara ce a'a na dai bakan mace. Kaga akwai wani mawaki Yakubu Yaks ya yi wa 'yan lukuta waka shi ma kwanan nan to kaga kenan an ƙara samu ya fi son 'yar duma-duma duk haka to ya buɗe ƙofa kenan akan na buɗe ƙofa kenan ya shigo shi ma ya shigo cikin sahu. To amma matan nan da a yanzu suke yin silimin suke son a gan su 'yan caras cas su kun kawo musu matsala fa. A'a ba mu kawo musu matsala ba ai ra'ayi ne wasu siraran suna son siraran amma dai ni abin da nake gani mafi yawancin mazan sun fi son a ta ga mace duma-duman nan haka da na faɗa din nan a ganta kosa a cikin nan to gaskiya dai mafi akasari an fi son haka. Cikin minti ɗaya ɗan rera mun waƙar 'yan lokutan nan. 'Yan lokuta? To wace za mu wacce dai kaga idan da 'yar lokuta ba za na aure 'yar fitika ba idan da 'yar lokuta siririya ba zan aura ba ku bani 'yar lokuta ban ce ku bani 'yar fitika ba idan da 'yar lokuta kashi da rai ba zan aura ba. Assalamu alaikum.